za ka sa ni wankan janaba banza na dunga maka Allah ya isa. Ka ji masu yi dan Allah. Wato har da Allah ya isa ma. Wallahi wanda za ka sa zan janyi wankan jika kaina a banza? Shi ne kuma ni ban san abin da na ji ba. Aka ce in zaka ci haramun ka ci ne mai in za kama ka da hujja. Wallahi gaskiya ne. Kan kuma ya za a yi 2 minutes ko 1 minute ko seconds ma ka saka ni in je ina jika kaina. Kisa irin maza haka na shi su ce miki kin ji daɗi kuwa da daɗi kuma su san kansu ba daɗi bai yi ba. Shin su suna tambaya. Daɗi sai da gaske ne. Isra. Sai su ce miki yana da girma gudu ne ko babba. Wani ko shiga zai yi fa. Ko shiga ba zai sai zai yi bata ta. Wallahi akwai wani da na sani ma shi kan kina tubewa yana kifarwa bai ma taba kina tubewa yana bala'i. A wannan kuma ai ya riga ya tafi. Ya tafi. Wallahi kina tubewa yana kifarwa shi kan daga ya gani komai nan shikenan ya zuba. To akwai wani shi ko kina fara tattaba shi nayi imani tun kafin ya shiga ciki ya gama. Wani tun a gangan wurin irin baki-bakin an gama da shi. A shi yana ba zan tashi hankali ne. Tashi hankali ne wasu. Ka san wannan abun da zan mai ina mata shi ya mun wannan iskancin? Ai safiya na wayewa dole ya nemi magani. Ina da wata kawata ta ce wai gabanta ba sabulu bane bai zai kare ba in dai bata dandana ba za ta yi auren ba. Ban ga laifinta ba. Na rantse da Allah ban ga laifinta ba saboda haka zaka zo ka je ka auri mutum wrong person baka san yadda yake baka aure shi kuma kin ga duk yanda kake son shi sai ka fito. To in je aure ka je samu gaban in kaman gurgu wa zai zauna a aure? Dole in fita. Wallahi dole ki fita. Ina gani wannan ma yana sa aure ma na karewa saboda ni na sa ko wata babata an je gaban gado a kofar sarki da aka je yanzu wata mun je mu samu wata da mijinta ta ce gaban mijinta guntu ne baya yi mata aka ce ko ta ce to aka je aka duba a gani ina so in ko ana nuna mini wai ya kai limit she ya sake ta ita kan ba za ta zauna gidan ba. Ban gane ba dawo farko ina magana kika ce me? Ya sake ta kuma? Ya sake ta za ta zauna ne? Ban gane ba me ya faru? Haka ba yawo za ta yi. Me ya faru ya sake ta? Ta kai mijinta kara ta ce gaban guntu ne bai iya yi ba. Yake sa mata da yawa suke yawo fa matan aure. Yanzu ni ma shawara ku zan dauka na gara aure wancan layin zan dauka. Wani layi? Layin da kuka fara karatu a kai wancan layin. Zan ya ka siya a gurin soyayya. Ko me za ka yi? Wancan layin na ku. Layi na biyu yake faɗa. Layin head. Amma ki Allah ya sa kana da tsaftin da za ka iya bata. Na rantse layin head ne ya ɗauka. Kana ji? Abokina. Allah ya sa kana da tsaftin da za ka iya bata head din. Sanitizer na zan nuna ba da shi. Ai ba ma sanitizer ba ko ba ta da tsaftan kai za ka mai da ita mai tsaftan ku dinga 69. Da na faɗa. Shi ne abin da ya faɗa da ya yi da karanta ku dinga 69 abunku. Amma ba ni matsala ta wata kara haka ba doctor kawai dai kana faɗa. Wallahi ba ka da lafiya gobe. Ka san na sani ai. So 4 fa muna zama da matarka kafin ta tafi fa. Kan bala'i a abun zube da lafiya. Wallahi so 4 tana kuka tana magana. Kuma fa irin yarinya ne na tsatsiya yar gida. Tun tana To ai ba wanda bai son ya san daɗin wannan lamarin. To tun tana jurewa. Yanzu dai Suraya ce za ta nemo min watan ƙara. dama can ni kam ina da tambaya. Za ka auri mace bata san namiji ba akan ka ta zo ta ɗanɗana ya za ita ce wai baka iya ba.
don na san matan da suka sani a waje ne suka san wannan. Ina ji idan larura da mutum ta yawa dole macen za ta gane ko tana da experience ko ba ta da experience. A ce ya za a yi a minti 1 ko sakan 30 ya bata miki jikin ki ba dole ran ta ɓace ba. Wani